Amini ne a gare ni kake shi yasa ban san ki jiki na zo da bukata ta ka biya ni idan ban saba ina cikin yanayi ba din na so haka nan ba. Ka san mene kake ta faɗi da alama ba ka san me so ba. Na san haka so aikin da na fada na ci wanda ba. Halin da kake ciki ni ma haka ne don ban yi ma uzuri. Ai kace dai nake ji zan aura ba maganar wasa. Kuma ko nawa ne kake ji za ka biya a gare ta ba zan karba ba. Soyayya ta gaske haɗi daga Allah ba haɗi na mutum ba. Da lalama ne ba wai na zo don mai faɗa ni da kai. Ka san da kuɗi akwai shi gare ni babu abin da ba san ki sayawa. Na san dai kana da talauci kaya ma baka samu sayawa. Na san haka dai Allah da yoni bai manta ya kiba ni tuwo ba. Ni na sa rai ka bar mini dan Allah ba wai dan na baka kuɗi ba. In kuma ka gidan Allah za ka gani ko da baka so ba. Karfin Allah ya kuna ka da shi na yi dogara na yi rata. Ni ce komai tun da na sa rai za ta zama matata. Ni talakin da kake ta fada na san me ya kamata. Nuna ma ta kuɗi da gida in ta yarda je ka bata. Ta yarda da ni na yarda da ita kuɗi ta manta san notin kai na ka ya kunce ban ka samu sayawa.